haye ranar kuce masoya ga ango da amarya auren soyayya. Masa'uda ce amarya Badamasi Ibrahim ya zama angonta. Biki bidiri mu gaida ango da amarya Badamasi Ibrahim Masa'uda Mamman Isa. Allah ya sanya alkhairi kuma duniyar ku. Ya jalla wahidin sarki mai juya zamani, buwaye kadirin ka nufa jama'a su san da ni. Ya hayyu ya qayyum duk yadda ka so ka yo da ni, dogaro da kai na yo Allah kai ke kula da ni. Kada dai ni hikima in nayi waka ta zagaya. Da dodobin salatin ka ga Mustapha biyayye, manzon da ya fi kowa mai son sa bai hawaye. Da sa da ahali da sahabbai ina kiran ye, tsira da ɗaukaka ka daɗa duk da ba su raye. Da su nake fahar san ba za na daina yi ba. Ango amarya kun nasara kun iske lokaci, aure nufi na Allah dan shi ke da tabbaci. Akwai da babu ai haƙuri yau zan yi tsokaci, ku toshe kunnuwa maganar baki a tsaftace. Yawaita addu'a ku rike Allah ya tsare. Na doka tambura dangi kowa ya rausaya, hangen nesa in za ku tuna baya mikiya. Badamasi Masa'uda ku rike so da gaskiya, sharrin mahasada Allah zai ba ku kariya. Farin cikin ku zai dore kun zarce makiya. Masa'uda Badamasi Allah ne ya hada.